yanda ake trading din binary option based on price action anan na tafi da sellers saboda market dina yana ranging sosai yasa na zazzana duka support a resistance da yake market saboda market idan yana ranging market yana jiya ne a support ko resistance yasa na zazzana kuma level bayan na jira market yayi wannan breakout din da ya dawo saman level na samu rejection sai na tafi da sellers. So duk wanda yake so ya join din mu a Telegram akwai link a bio na idan ka shiga kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan duk wanda yake sa amfani da wannan broker idan ya register da link dina ya deposit din da ya kai $50 zai samu 200% bonus, ma'ana idan ya sa $50 zai samu $150 wanda zai trading da shi. Sannan idan kana so ka dinga trading based on price action kamar yadda muke yi akwai Hausa trading course mu na price action shi ma yana link din. So bari mu jira mu ga me market zai yana. Sura 5 seconds. Okay, a shi wannan shi ma ya ba mu riba. So ga ke